Sani Ahmad Ɗanbata tabbas yana ɗaya daga cikin mawaƙan da a yanzu suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Tabbas wannan mawaƙi za ku ga dai uwa ya daina fitar da waƙoƙi, dai ba daina fitarwa ba mawaƙi yana nan ina muku ƙarin babban tagin ne kadai don waye da ka kasance ba kuwa wannan channel din muna fata da ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin haka ne zai tabbatar da duniya cewa kana bibiye da wannan channel din kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku wannan shafuwa wannan fitattun mawaƙa wannan suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Kuma wannan mawaƙi tabbas shi kanshi ina taka rawar ganin da cancanci a yaba masa a jinjina masa. Za ga mawaƙi yana matuƙar ƙoƙari duba da yadda yake fitar da waƙoƙin shi masu matuƙar daɗi masu ratsa ta dai idan ka saurari waƙar shi za ka yi matuƙar jin daɗin ta za ka yaba da ita. To na tabbata da cewa za ka yi mana share ɗin bidiyon nan zuwa gurbin ɗinka na watsa da nufin domin haka ne zai tabbatar da duniya cewa kana bibiye da wannan channel ɗin kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika namu wannan muke kawo muku kai tsaye a cikin channel ɗin. Don wannan mawaƙi tabbas yana taka rawar gani sosai shi kanshi ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Kuma za ka duk waƙar da ya fitar waƙa ce wacce duniya take sauraron ta ba take jin ta take yaba da ta amma a yi maka comment na jin daɗi akan wannan waƙa ta shi. Saboda haka muna ƙara muku godiya musamman wajen commenting da kuke mana a kowane lokaci a cikin channel din haka yana ƙara tabbatarwa da cewa kuna bibiye da wannan mawaƙi kuma kuna bibiye da dukkan wasu fitattun aika nashi wannan yake fitowa. To dan uwa muna ƙara muku godiya musamman wajen commenting da kuke mana a cikin channel din haka yana ƙara tabbatarwa da cewa wannan fasihin mawaƙi fa ina da ɗanbin masoyan sosai a faɗin Najeriya. Muna ƙara muku godiya to musamman wajen sharing da commenting kusan dudu nan muka zo ƙarshen bidiyon muna fata ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wannan YouTube channel din ta mai albarka mun gode sosai sai mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon. Sani Ahmad Ɗanbata tabbas yana ɗaya daga cikin mawaƙan da a yanzu suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Tabbas wannan mawaƙi za ku ga dai uwa ya daina fitar da waƙoƙi, dai ba daina fitarwa ba mawaƙi yana nan ina muku ƙarin babban tagin ne kadai don waye da ka kasance ba kuwa wannan channel din muna fata da ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin haka ne zai tabbatar da duniya cewa kana bibiye da wannan channel din kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku wannan shafuwa wannan fitattun mawaƙa wannan suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Kuma wannan mawaƙi tabbas shi kanshi ina taka rawar ganin da cancanci a yaba masa a jinjina masa. Za ga mawaƙi yana matuƙar ƙoƙari duba da yadda yake fitar da waƙoƙin shi masu matuƙar daɗi masu ratsa ta dai idan ka saurari waƙar shi za ka yi matuƙar jin daɗin ta za ka yaba da ita. To na tabbata da cewa za ka yi mana share ɗin bidiyon nan zuwa gurbin ɗinka na watsa da nufin domin haka ne zai tabbatar da duniya cewa kana bibiye da wannan channel ɗin kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika namu wannan muke kawo muku kai tsaye a cikin channel ɗin. Don wannan mawaƙi tabbas yana taka rawar gani sosai shi kanshi ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Kuma za ka duk waƙar da ya fitar waƙa ce wacce duniya take sauraron ta ba take jin ta take yaba da ta amma a yi maka comment na jin daɗi akan wannan waƙa ta shi. Saboda haka muna ƙara muku godiya musamman wajen commenting da kuke mana a kowane lokaci a cikin channel din haka yana ƙara tabbatarwa da cewa kuna bibiye da wannan mawaƙi kuma kuna bibiye da dukkan wasu fitattun aika nashi wannan yake fitowa. To dan uwa muna ƙara muku godiya musamman wajen commenting da kuke mana a cikin channel din haka yana ƙara tabbatarwa da cewa wannan fasihin mawaƙi fa ina da ɗanbin masoyan sosai a faɗin Najeriya. Muna ƙara muku godiya to musamman wajen sharing da commenting kusan dudu nan muka zo ƙarshen bidiyon muna fata ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin.